tabbata dai na samu yarda ta Karima. Ina maka albishir da Karima ta mini dama, za ta kai ni gun iyaye ai ba zan ki faɗa ba. Da umma da abba kai abuwa ya fi wa Karima. Ina muku albishir ya zo don neman dama, ya ce in kawo shi gurin ku ba zai ki faɗa ba. Da soyayya ban yi shirin hakanan ba, kuma ban yi zaton zan san ko me za na biɗa ba. Kai shaida ne ka san ba karya na faɗa ba, ma za na ji tsoron ko ne za a gaya ba. Mai gadi za na je na samu iso na Karima, wannan rana ce da nake da ko na ta nema. To ina maka fatan nasara ta abin da ka nema, zan taimaka addu'a shaida ba zan ki na yau ba. Assalamu alaikum iyaye ne ban girma, to ga Ahmadu din na kawo muku shi ma, sai muku bayanin komai in kun masa dama. Naimar izini na yarje ba zan ki faɗa ba. Gaisuwa ga iyaye na ni Ahmad sunana, na zo daga can birnin Dabo dalilin kauna. Karimatu na san ta yi makula bayana, haɗuwa ta mafarki ce ba haɗuwar gangan ba. Da ƙarfi auren biyu auren alkhairi ne da mayafi. Magana ta biyu magabata na kasu zo sai da safe. Ahmad da Karima auren nan ba maki ayo ba. Za a yi da sauri kuma ba dogon wa'adi
a'a